manzo Allah sai yace ya ku mutane ku ji tsoron Allah ku kyautata neman arziki ku neme shi ta hanyar halal. Ba wani mutum da zai mutu sai ya cika arzikinsa, sai ya cinye arzikinsa, sai ka samu duk abin da Allah ya kaddara maka na arziki. Ai an rubuta tun kana cikin mahaifiyarka, an umarci mala'ika ya rubuta arzikinka, to wannan fa dole sai ka same shi. Kuma wa in abda'ana, ko da a ce arzikin yayi jinkiri to zaka samu. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, khuzu ma halla wa da'u ma haruma. Ku ji tsoron Allah, ku nemi arziki ta hanya mai kyau, ku bar abin da yake na haramun, ku ɗauki abin da yake na halal. Hadisi sun Ibn Majah ingantacce. Saboda haka halal ɗin da kake neman, in Allah yadda Allah zai kawo maka shi. Don tafiyanka haramun za ka iya samun kuɗi na banza su tafi a banza ba su yi amfani ba. Amma in ka samu halal masu albarka za ka kashe su ta hanya mai kyau ne, su amfane ka a rayuwarka ta duniya da ta addini ma gaba ɗaya. Wani hadisi na Ibn Majah manzo sama ya ce ajmilu fi talabi dunya fa inna kullam muyassarun lima khuliqa lahu. Ku kyautata wajen neman arzikin duniya, kowane an kore shi da abin da aka halice shi don shi. In Allah ya kaddara ka mai arziki ba za ka bar duniya ba sai ka yi arziki. In ko ba mai arzikin bane duk wahalan da ka sha ba za ka yi ba. Yanzu kana tamani masu kuɗin nan wayon su ne ba su, ko ilimin su ne, ko basiran su? Sam, Allah ne ya koro musu arziki. In wayo ne wani ya fi su, idan ilimi ne wani ya fi su. Galibi ma mutum ilimi yana da ilimi sosai ba ka same shi mai kuɗi ba. Kaɗan ne za ka ga Allah ya haɗa mutum ilimi da kuɗi, kaɗan ne, ba su da yawa. Mutum ya gama karatunsa ya zama profeso da basira da komai, amma yana ta fama da wahala na talauci. Rayuwan sai a hankali. Yadibul fata min aishi wa huwa jahil, wa yaqdul fata min aishihi wa huwa alim, wa law kanat al arzaqu tajri ala al hija halagna idan min jahlihin al bahaim. Za ga mutum yana jin daɗin rayuwansa amma jahili ne, ba abin da ya sani, wawa ne ma. Wallahi wani ko lissafi bai iya mai kyau ba, abin da ya sani, amma wallahi malam wani akwai account ɗinsa za ka samu ya fi miliyan 500, amma transfer bai zai iya yi ba ta hanyar internet, bai zai iya ba. Sai dai ya rubuta a takarda a je banki, wani ya rubuta masa ya sa hannu a je banki a cire kuɗi, amma bai zai iya transfer ba. Ya shiga internet ya ma transfer na miliyan 5 bai zai iya ba, kuma ya mallaki miliyan 500 ko sama da haka, sai dai wani ya masa. Kaga abin ba maganar ilimi bane. Za ka ga malami kuma ya yi ilimi yana ta shan wahala, saboda arziki ba yana duba wai mai matsayinka ba ne kafin ya zo wurinka. Abin Allah ya kaddara shi kenan kawai. Kaga mutumin kirki bawan Allah yana shan wahalar rayuwa, kaga wani kuma ɗan sharholiya yana can yana jin daɗi kawai. تموت الأسد في الغابات جوعا ولحم الضأن تأكله الكلاب وعبد قد ينام على حرير وذو نسب مفارشه التراب. za ga zaki yana mutuwa a jeji saboda yunwa, ga karnuka suna cin naman tumaki a cikin gari, suna samun mushe su ci. Da kare da zaki wa fi matsayi zaki. Za ga mutum bawa yana kwanciya akan tufafin alhariri, kaga ɗa mai daraja shi ko yana kwanciya akan turbaya.